Dausayin masoya. Masu kallon mu da sauraron mu barkamu da sake saduwa a wannan fitowa ta musamman ta dausayin masoya. A wannan fitowa za mu tattauna ne akan give and take. Ka ba da wani abu ka karbi wani abu a soyayya. Give and take wani salo ne na soyayya wanda da yawa suna amfani da shi ta gurguwar hanya, amma mu abin da muke nufi da shi shine sadaukarwa a soyayya. Ka sani dukan abin da kake so ka samu a soyayya, to akwai abin da za ka haƙura da shi. Ba za ka iya samun komai a lokaci ɗaya ba, dole ka bar wani abu sannan ka samu wani abu. Me ya ja hankalinmu gurin tattaunawa a nan wannan shine mukan haɗa sharaɗa da ƙa'idodi da fata na matar da muke so, wanda a cikin sharaɗan da ƙa'idodin sai mu faɗi abubuwa guda biyu da ba sa haɗuwa. Akwai abubuwan da ba sa haɗuwa a gurin mutum ɗaya. Hakanan kikan sa wa namiji wasu abubuwa da ba sa haɗuwa a gurin mutum ɗaya. Dole idan muna so mu ci ribar wani abun sai mun sanya za mu haƙura da wani abu. Misalai da muke buga shi ne, da yawan maza suna son kyakkyawa, yanzu kuma wasu daga cikin maza suna son ma wacce take ma mai ɗan farcen susa, ko daga gidansu akwai farcen susa. Sannan suna son wacce za ta yi musu soyayya tsakani da Allah, suna son wacce za ta yi musu biyayya kuma ta 100%. Sannan suna son wacce za ta kame gabarin dukkan abin da ba sa so, kuma ta dage akan dukkan abin da suke so. Sai dai kash, wa'annan abubuwan suna haɗuwa a gurin mace ɗaya. Mun yawan faɗa a wannan shiri cewa duk wanda ya ka ɗora wani nauyi naka, to dole ka sani sai ya karɓi wani iko naka. Kana son mai kuɗi da za ta tallafa maka, to ka gane ba za ta tallafa maka ba kasafai ake samun wacce za ta tallafa maka kuma ka juya ta ba. Kana son kyakkyawa, kana son kaza, kai kuma fa yaya kake? Za ka samu wannan kyakkyawa kuma ka samu biyayyar da kake so? Ba kasafai suke haɗuwa ba. Kana son 'yar gayu kuma kana son ka samu 'yar gayu mai kare kai, za ta fuskan nan ta ci uwar kuɗi sannan kuma a sa mata niƙabi? Ba kasafai ba. Kana son 'yar gayin da za ta yi ɗinki shaf da komai ya fita, sannan a ɗora wannan shaf da komai hijabi da niƙabi? Kamar baya haɗuwa. Ba kasafai ba, akan samu, amma ɗan tsirari ne. Kan haka dole sai mun fitar da me muka fi so, kuma wannan abin da muke so mu gane zai sa mu rasa wani abu kuma da mai yiwuwa shi ma muna son sa. Amma bai yiwuwa a ci ƙwara a ci bado, baya yiwuwa a tauna taura biyu a cikin baki. Ba kasafai yake yiwuwa ba. Da yawa soyayyar mu tana rushewa ko muna kasa kaiwa gaci saboda mun haɗo abubuwa guda biyun da ba za su haɗu ba. Sannan na biyu ɓangaren mata.